aboki da wallahi gawa nake sisi wanda kace za ta bani kunu. Ina gama shan kunun nan ka fare mata kirari sai ta gararara. A duk lokacin da kewa kadaici da kuma kunci suka tare a zuciyar dan adam, babban makamin tarwatsa su shine nishadi. Ina son da duk abin da take so dole so mata haka ne gaskiya. Hakan yasa babbar kamfanin nan mai suna Karishima Entertainment ta yi nazarin kawo muku wata sabuwar fim din ta mai suna Sai ta garara, Sai ta garara. Kamar yadda a baya ta nishadantar da ku da fina-finan ta masu kayatarwa irin su Jan kunne, Filin daga da dai sauransu. Wannan karon mata sake an tayo muku da wata zazzafa wato Sai ta garara. Aka gyara goron na aka kasa mata za a ci ribar naira 50 a ciki. Amma wai ta ji wai saboda wani ya ce sai ta gararara kawai ta miƙa mai gora. Ban gane ba. Wannan fim na Sai ta garara ta kunshi abubuwa daban-daban kamar su nishadantarwa, fadakarwa da kuma wazantarwa. Wanda idan har ka kalli wannan fim na Sai ta garara to fa dukkanin kwalkwali da tarkacen damuwar da ke cikin zuciyarka za su fece ba tare da kakkautawa ba. Ni saboda wannan kirarin ma da kuka yi mu na ba ku kununan kyauta ma. Ba da kai ki asare. Tarara. Oyo Allah na. Ta kunu A guri ta kai wai ita ganin rara za ta. Din Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shan ruwa kan doka, kamar yadda aka ce jiki magayi kwaki jin bari ya ji ohu. Fim din Sai ta garara fim ne na wata matashiya da ke zaune a wata kasuwar gumin ƙauye. Matashiyar ta lashe takwabi tare da yan damarar shiga birni. Duk wanda yake so na saurara. Ni domin ganin shahararren fitacce babban tauraron mawakin nan wato Rarara. To, Tarara? Ina tararan ta je ne? ya lamarin zai kasance ganin ne ko akasin hakan zaka samu amsar ne idan ka kalli wannan fim na Sai ta garara, a inda ba kasa na ake gardaman kokawa, haka kuma ba a san maci tuwo ba sai miya ya kare. Domin samun wannan kayataccen fim namu mai suna Sai ta garara za ku iya bibiyar mu a YouTube channel din mu mai suna Filin Daga 24 TV. Wannan fim na Sai ta garara zai ringa zuwa muku ne a duk ranar Juma'a karfe 8 na dare. Ku danna mana subscribe da alamar kararrawa ta yadda za mu ringa sanar da ku a duk lokacin da muka daura. Ko kuma ku tuntube mu akan nambar waya kamar haka 0703474849. Sai ta garara, Sai ta garara.